shahararren mawaƙin waƙar Hausa wanda aka fi sani da Auta MJ Boy, haifaffen ƙasar Nijar wanda yake rayuwarsa a yanzu haka a ƙasar Najeriya. A garin Kaduna yake harkar waƙarsa kuma a garin Kano, wanda ya yi waƙoƙi da dama wanda suka yi fice a cikin duniyar waƙar Hausa, wanda kaɗan daga cikinsu akwai ɗaya daga cikinsu mai suna Baba a yi mana aure, wanda za mu ɗan rera muku ita ɗan kaɗan daga cikinta. Auta MJ Boy ya rera waƙar nan wadda ta yi tashe mai suna Baba a yi mana aure kamar haka. Baba a yi mana aure, a yi mana aure, kaga baba na isa aure, a yi mana aure. In baba ya ƙi mana aure, zan je in ƙwanƙwasa ƙofar mama ta yi mana aure. Sannan kuma shi ne mawaƙin da ya rera waƙar Zuciya. Ya rera waƙoƙi wanda suka yi fice sosai a cikin duniyar Hausa. Ya shirya sakar muku zafaffar waƙarsa. Don haka ku danna mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin sani da zarar mun ɗora. Mun gode. Arewa Plus.